Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci. Gobe ta Allah TV ke magana. Naku har kullum Nazir Adamu Aliyu yake cewa a ci gaba da bibiyan Gobe ta Allah TV. Mu je mu ɗan shakata da wannan faifan da ke bisa kan inji kamun wato mu shiga cikin shirin namu ka inda na'i. Wato yau muna tare da ainihin rahoto na manhajar Photolab da ake amfani da shi wajen editing a yanzu haka. Mun gode wa Allah zazzau. Yalla kara ya mallajin zazzau. Sarkin zazzau Malam Ahmad, Allah ya dada ma albarka. Tabbas manhajar Photolab ya kasance abu ne wanda yake ainihin taka rawa a kafafen yaɗa zumunta a duniya yanzu baki ɗaya. Don haka Photolab ya kasance wani sabon abun editing ne wanda ake amfani da shi wajen fidda kama ga mutane. Sannan zai sa maka kaya na kece alfarma, sannan haka zalika zai canza maka kafanni duk yanda kake so ka fito a wannan Photolab ɗin. Tabbas yanzu an fahimci cewa a duk duniya babu 'yan mata ƙazamai sai dai wacce ta so ta mai da kanta ƙazamiya. Domin in dai ka ga yarinya a social media ta kasance ƙazamiya, to tabbas ba ta da labarin wato Photolab kenan. Wato wani manhajar apps kenan da ake sauke shi akan wayoyi domin yin editing kuma mutum ya fito na kece alfarma. Haka a zalika samari sun ta murna kuma da nuna farin cikinsu akan hakan, saboda cewa yanzu ba su da lokacin da za su dinga yin kayan birthday ga 'yan mata.